wani mai tambayar cewa take yi mace ce mijinta ya sake ta saki ɗaya kafin ta gama idda sai ya dawo da ita, sannan kuma ya ƙara mata saki biyu. Tana neman ƙarin bayani, da Allah ƙarin bayanin akan shi zai iya maida ta ne ko kuma ƙarin bayani shi kenan kusan an samu an riga an yanke igiyoyin tsakaninsu da dai sauran ƙarin bayani da yake da alaƙa da saki uku idan su wannan hadisi wannan wanda ya haka gaskiya ya yi abin ya kai zuwa ga albainuna al-kubra wanda sai an yi aure za su sake haduwa. Ya yi saki har uku, tunda wannan sakin da ya na farko saki ne wanda yake tabbatacce kuma ya dawo da ita. To da ya dawo da ita ya dawo akan sauran igiyar aure biyu kuma ya zo ya yanke su da yin saki biyu. kuma malam kamar tana nuna alafazi ɗaya biyu. To ai in mutum ya saki biyu ko uku a lafazi daya haka ake zartar masa. wani ita ce fatawar sayyidina Umar kuma ita ce mazhabar a'immatul arba'a, wani dai da ita nake fatawa. wanda da ya saki biyu ko uku da lafazi daya za a zartar masa da wannan saki, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas. wani mutum ya zo ya ce ya saki matarsa saki 100, ya ce to matarka ta saku ta yi banat min kamar a tuka bi salas, ta yi bai nuna ta rabu da kai da saki uku a cikin 100 din nan, sauran 97 kuma wannan laifi ne tsakaninka da Allah, wato da ka daukan makanka saboda ka dauki ayoyin Allah abin wasa, abin wato wargi. to kaga ya zartar masa da abinda Ibn Abbas ya hukunci da shi kenan. don haka a hali irin wannan wato saki uku ya riga ya lizimci shi wanda ya wannan, ba za su ci gaba da zama da matar ba har sai ta je ta sake wani aure an sake, kuma auren ta tare a cikinsa an sake ta, sannan sai ta dawo za su iya komawa da wani sabon aure. haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rai.